Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma aikina kuma ba zan daina shi ba. In don aikina ne kuka yi, ba zan daina ba. Duk abin da za ku kira ni ku ci gaba da yi, ku ci gaba da posting, ku ci gaba da yin duka abubuwan da kuke yi. Ba zan kuma saya in ce akan cewa wani ga dalilin da yasa aka yi ko menene ba, kuma ba zan ma ce ko waye ne aikata ba. Amma ka sani ko kai waye ne, duk inda kake ko a ina ne, zan neme ka kuma zan fidda kai. Na fita ina da meeting yau da na tashi daga bacci. Ina tashiwa na yi kokarin nema abinci na ci karfe 12:30, saboda na san zan fita karfe 1 na je na yi sallah. Bayan na yi sallah na zo na shirya na fita na tafi meeting. Ban dawo ba har wajen karfe 4 na yamma. Wayana yana kashe, ɗayan wayan akwai caji a ciki. Bai dame ni ba, kwata-kwata bai dame ni ba, saboda na saba fita wayana ba caji a ciki. Na tafi na je na saya abin da zan ci. Na saya, ban ma kawo a raina ma akan cewa duka waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Je na saya abinci, na dawo gida, na sa wayana ga laptop ɗin nan, na sa wayana ya yi caji. Wutan jikin laptop ɗin ma ya mutu. Na saka waya a caji saboda na karɓi kuɗi a wurin manaja. Ina so in mayar mishi da kuɗin ɗin don ban saya ATM ba, ana ruwa. Na je na dawo gida, na zo na kunna waya da 3%. The next thing abinda na ji kawai, wani friend ɗina ya kira ni, ba zan ma iya tunawa kowaye ba ne. Ce min hotunan da na gani sun yi min kyau. Na ce wani hotuna? Ina son wannan hoton naki. Na ce wani hoto? Ce min wai hotonki a Facebook da kika saka. Ce hotona a Facebook? Okay, hoton kana nufin hoton Liberty wanda muka yi interview ɗina na jiya? Akwai shi har ina kokarin mishi explaining a YouTube. Wai a'a, ba hoton da kika saka na Liberty ba, wani hoton ne naki daban. Ce wani hoton ɗin? Ni bani da wani hoto. Yau ban yi posting na wani hoto ba in ban da program ɗin da muka yi a Liberty TV. Ce min ba shi bane nake nufi. Kin yi posting hoto da yamman nan. Ban ɗauki maganar ɗin ma seriously ba, kwata-kwata. Ban ma san akan cewa ma abun is serious ba, kwata-kwata. So na ma yi ignoring na maganar da yake yi. Na kira manaja, ina kokarin bashi kuɗin shi, calls yana ta shigowa. Na ce ya turo min da account number. Ya turo min da account number. Na kasa tura mishi kuɗi don calls suna ta shigowa. Na duba na ce me ne ke faruwa. Basira ta tura min message a WhatsApp. Na buɗe message na Basira, na ji tana ta surutu, tana ta waye-waye. Na kasa ganewa. Na buɗe the second person hotuna na kawai nake ta gani da rubuce kala-kala. Ba abin, there is nothing that was not said. An faɗa I'm just, ban ma gama ganin hotunan ɗin duka ba, na fara live videos ɗin nan. Na fara live videos. Bayan na fara live videos ɗin nan, ban san abin da zan faɗa ba. Amma in gobe kun ji na yi kisa, wallahi ku san ga dalilin, kuma ba zan taɓa yafe ba. In na yi abu na yi, in ban yi ba kar ka yi min sharri. Wanda kuka yi daga baya ya ishe ku haka. Ina so ku sani akan cewa in baran da kuka ɗauke raina ba, ba za ku ɗauke min muryana ba. Duk abin da za ku yi a duniyan nan ba za ku ɗauke min muryana ba. Zan ci gaba da yin magana. Zan yi kuka, zan yi komai da komai in kun ɓata min rai. Amma ba shi ne zai ɗauke min muryana ba. Zan ci gaba da yin magana. To, jama'a,
To jama'a sai mu kiyaye game da irin wannan abubuwa da suke ta faruwa. Domin in ma baka bar abu don Allah ba, ya kamata ka bari don al'umma saboda bakin al'umma. Saboda tun kafin kai suna wani yake ta bibiyar rayuwarka, dole kana da mahassada, kana da masu ƙaunarka da masu me, wani yake ta bibiyar rayuwarka. To don me kai ba za ka kiyaye ba? Kana ƙasa ma baka zama komai ba a duniya ma, mutane suna bibiyar ka, ina ga in ka shahara. To dole mutane mu kiyaye fa. Akwai wanda zai iya ajiye wani abun ka na ɓarna sama da shekara 50. Jira yake wani wata rana ta zo da za a ce yau wane ya zama wani abu, ya saki wannan abun naka. Akwai wanda zai iya ajiye abun ka sama da shekara 60 ma, kuma jira yake ranar da za a ce yau wane ya zama wani abu, kawai ya baza shi a duniya. Da ya san shi kaza kaza, ɗan iska ne, ɗan meye. Kuma yanzu da za ka yi abin alkhairi, babu wanda zai ɗauke shi ya ajiye shi ko ya ɗauke shi ya ta yaɗa shi. Sai ka yi na tsiya, kuma da mutane da laifin mu ma. Mu ma so muke mu ji abu wai na tsiya ya faru sannan mu ci gaba da yaɗa shi. Wannan abu ai bai dace ba, bai dace ba. Ko menene ya faru na tsiya an fi yaɗa shi. Yanzu in mutum ya yi abin alkhairi ba a cika neman a damu da yaɗa shi ba. To amma da Allah da Annabi mu kiyaye. Mutane ya kamata kuma ka kiyaye. Kana ganin kana rayuwa ne kai kaɗai, kamar kai nan gaba ba za ka zama wani abu ba. Wani ka zo kana ta yin tsiyar da ka ga dama, wani ya ka ɗauka ya ajiye ya yi me, kuma yana jiran nan da shekara 50 ta yi ya fito maka da shi. To me yasa mu ba za mu yi ƙoƙarin mu kiyaye ba? Ko wannan annobar ta corona ba ta wuce ba, ga wata kuma ta zo ana ta wani maganar mata na tsirara kaza kaza. Sannan kuma ga wannan yawan fyaɗe, kaga ƙarjejen ƙato ya sami yarinya ba ta fi shekara 4, 5, 6 ba, ya mata fyaɗe. Sabida Allah ya ilahi, kuma a ce wannan rayuwar wai Allah ba zai ci gaba da jarabtar mu ba. To gaskiya al'umma ya kamata mu kiyaye, mu san menene abin da ya kamata mu yi a rayuwa, mu san me ya kawo mu, mu yi ƙoƙari mu je mu haɗu da Allah salin alin. Domin wallahi in ba haka ba wannan rayuwar a haka za mu zo mu sha wahala a nan, a can ma mu sha wahala. Babban matsalar da take damun jama'a wai yanzu ba a damu da ta yanda za ka yi kuɗi ba. Kawai dai a ganka da kuɗin a dinga girmama ka. Idan kan mutane za ka yanke, wannan ruwan ka ne. Amma maimakon mutane, wani idan ya ga kana abin da bai dace ba, ya same ka ya kira ka ya maka nasiha, amma ba zai bai daidai ta munafurcin ka. Idan ka zo kuma shi ne zai zo gaba gaba yana ma mola a kan wannan kuɗaɗen. Ba ruwan shi da ka yanda ka same su, haka zai ci ya karɓa ya ci. Amma yayin da to yanzu kuɗin ma na halak ma ka samu, in lokaci ɗaya Allah ya wadata ka, wannan masu bibiyar taka sun dinga ɓata ka suna wane fa ya yi kuɗi lokaci kaza. Nan da nan ka ga ya yi kuɗi, wataƙila ma yankan kai ya koma, ko neman maza yake yi, ko kaza yake yi. To amma da Allah da Annabi al'umma ya kamata mu kiyaye duk irin wannan abubuwa, domin bakinmu zai iya kai mu ga halaka. Ya kamata idan mutum zai yi magana ya san me zai faɗa. Kuma idan mutum zai yi abu, ya ji tsoron Allah, ya yi tsakaninsa da Allah, ko a ɓoye ko a fili. Domin idan kai abu a ɓoye na sharri, duk daren daɗewa sai ya fito. Domin yanzu ina ƙara gaya maka fa, bibiyar rayuwarka ake, duk yanda kake, duk ƙanƙantarka. Kar ka ga wai ƙanƙantarka wai kai ai a rayuwarka ba ka kai wani ya bibiye ka ba. To wallahi duk ƙanƙantarka bibiyar ka ake. Ina kuma ga kai da kake ganin ka shahara, kai suna sama da mutum wajen biliyan 2 sun san ka misali. Ka ce ba za a bibiye rayuwarka ba. To wannan yana nan, wani wannan iya unguwarsu ma aka san shi, amma bibiyar rayuwarsa ake. Kana nan kana da mai bibiyar rayuwarka. Da za ka sake ka ɗan yi wani mistake na rayuwa, da shi za ka dinga ji a cikin unguwar yana ihu. Ana ihu wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Sai abin ya ɗaure maka kai, ka ce to wai kai dama da akwai wannan da yake bi. Amma idan za ka shekara 100 kana bin alkhairi, ba wanda zai zo ya same ka ya dinga ma wannan abubuwa. To don Allah da Annabi mu kiyaye. Ni dai kirana da al'umma ya kamata su kiyaye, saboda
gudun irin wannan abubuwa da suke faruwa, da gudun fushin Allah, da irin wannan cututtuka da suke zuwa mana. Su ma duk suna daga cikin irin abubuwan da suke faruwa yanzu. Zina, menene, fyaɗe, meye, ko wannan Allah zai iya jarabtar mu da wannan koronan da ake kira, ga ta har yanzu bata fita ba kuma ana cikin still wannan bala'in. To Allah ya sa dai mu dace.